Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta. A cikin littafin magana jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda wata rana an yi wani mutum wanda ba shi da ɗa ba shi da jika. Ya yi maganin duniyar nan don ya samu ɗa. Allah bai nufa ba ya gaji ya dangana. Ran nan yana zaune a ƙofar gidansa sai ya ga wani mutum ya kama ɗansa yana ta duka ba ji ba gani. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai ya ce Allah mai girma, dubi wani Allah ya bashi har yana bugu, ni kuwa gashi ina neman ruwa a jallo, Allah bai nufe ni da samu ba. Inda ni Allah ya ba wannan komai rashin jin kansa, me zai sa in bige shi da ɗa ya ji da kada ya ji, ai duk uwarsu ɗaya. In ba dan ɓatan basira irin na mutane ba, a kwana a tashi ran nan Allah ya ba matar mutumin nan ciki, bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji. Aka yi suna, aka sanya wa yaron nan Hafaru. Yaro ya girma a sangarci, komai ya uban baya ce masa kanzil. Yaron ne ya girma baya iya jin ƙan uban, balle ta iya taimake shi. Dan san da uban nan ke yi wa ɗan, har abinci tare suke ci, har ya kai ga aure, ba su raba ƙwarya da ubansa ba. Da ubansa ya fara tsufa, sai Hafaru ya riƙa ƙyamar cin abinci da shi. In suna ci, sai ya hana uban ya taɓa gabansa. Yana cewa, wai uban ya fiye ƙazanta, duk yana barin majina a hancinsa. Wai kuma gashi da yawan tare, yana zuba musu yawu a cikin abinci. Uban dai bai ce masa komai ba. Ana nan dai, har ya kai fagen yana ci hannu na rawa, na baka na faɗowa cikin ƙwarya. Sai ɗan ya buga masa tsawa, ya janye kwanon abinci, ya ce sai ya cika na ya ba uban. Suna nan haka, sai ran nan Hafar ya ce wai uban baya su da ƙwarya. Kullum sai ya bar ƙwarya kacal, duk ya ɓata ta da yawu. Saboda haka sai ya samar wa uban akushi. Aka rika zuba masa nasa abincin daban. Ran nan yana ci garin makyarkyata, sai ya tuntsirar da ɗan akushi. Tuwo ya zube, Hafar ya zo ya yi masa faɗa, wai ya fiye giɗi-giɗi. Saboda haka sai ya tafi kasuwa, ya sawo kwami irin na ban ruwan shanu, ya kawo gida a rika zuba wa uban abinci a ciki. Ya ce tura wannan kuma mu gani. Uban dai bai ce masa komai ba, sai in abin ya dame shi, ya ta kuka yana cewa wannan dai duk laifina ne, da na kwaɓe shi tun yana ƙarami, amma ba komi, Allah ya bada mai rama mani. A kwana a tashi sai ran nan Allah ya ba matar Hafaru ciki, ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Ishe. Da ya kai shekara 4, ya yi wayo, sai ya zama ba shi da wajen wasa, sai tare da kakansa. Ko da abinci ma tare suke ci. Uban yayi ya hana shi cin abinci da kakan, yaro ya ƙi. Saboda yaron nan har aka rika zubawa abincin tsoho mai da nama. Komai yaron nan ma ya samu, sai ya nufo kakansa. Ana nan har Ishiye ya kai shekara 6. Ran nan suka tafi gona da ubansa, yana riƙe masa gorar ruwa. Da suka isa, uban ya yi ta noma har rana ta yi tsaka. Sai ga matar uwar yaro ta kawo musu abinci, ya kakkaɓe haiwarsa ya zo ya zauna yana ci. Matar kuwa ta zauna kusa da shi. Sai yaro ya ɗauki wani ɗan guntun gatari da ke nan ya shiga gona, ya fara sarar wata 'yar itaciya da ke cikin gonar ƙwas. Da uban ya hanga ya gan shi, sai ya ce, kai me kake yi nan? Ajiye wannan abin banzan, ka zo ka ci abinci. Haka kuke har ku sare 'yar ƙafar ku bar mutane da jiya. Da yaron na ya ji haka, sai ya ce uban, ci naka ka bar min nawa. Ni ina nan sai na sare itacen nan duka. Ina so in gyara rassan ne, in yi maka ɗan kwami da shi, in kai gida, in ajiye, idan ka tsufa, in riƙa zuba maka abinci a ciki. Da iyayen yaron nan suka ji haka, sai suka yi nadama, suka riƙe baki suka ce, ashe gaskiya ne abin da mutane ke faɗi, komi ka shuka shi kake girba. Daga nan Hafar bai sake dukawa noma ba, sai ya tashi suka kwashi 'yan hayoyinsu, suka iza ƙeyar yaro har gida. Da isar su gida, Hafar ya kama hannun ɗansa har wajen kakan. Ya durƙusa, ya gaya wa tsoho abin da yaro ya ce a gona, ya kuma sake durƙusawa, ya roƙi tsoho gafara, yana ahi da kuka bisa ga abubuwan da ya yi masa. Yaro na kallo bai san abin da ake yi ba. Tsohon nan ya ce,
ai duk abin nan da ka yi ni na ja, je ka na gafarta maka duniya da lahira. Habaru ya tashi yana murna, daga ran nan bai sake tozarta ubansa ba, har Allah ya nufa ya cika a hannunsa, suka rabu da alheri. Kullum in Habaru ya ga ɗan nan nasa, in ya tuna da maganar da ya yi, sai ya riƙe baki ya ce, ‘ya'yan zamani, sanin halin ku ba. Da Musa ya ji Aku ya kai ƙarshen wannan labari, sai ya ce, wannan labari naka gargaɗi ne mai amfani ga wanda ya ji shi. Aku ya ce, ba wannan kaɗai ba, duk labarin da nake bayarwa, in ka lura haka yake, ai ba muni ga mutumin da ya kai muddin mutane bai iya bakinsa ba. Ga wani ƙaramin labari na gauraki da kunkuru. Wata rana waɗansu gauraki guda biyu suka gane wani itacen ɓaure a bakin wani rafi. Kullum suka tashi sai su nufi can, su hau su yi ta ci. Gindin ɓauren nan kuwa ashe akwai wani kunkuru. Kullum idan gaurakin nan na cin ɓaure, waɗansu 'ya'yan sukan kuɓuce musu su faɗo ƙasa. Da kunkuru ya ga suna faɗo masa yana ci, sai ya tsammanin gaurakin nan ke bashi kyauta don suna son sa. Saboda haka da ya ga alherin ya yi yawa, ran nan sai ya ɗaga kansa ya dubi gauraki ya ce, kai 'yan uwana, na gode, kullum dai nakan ga 'ya'yan ɓauren nan da kuke sako mini, abin naku ya yi yawa, wallahi har kunyar godiya nake yi. Allah dai ya saka da alheri. Da gaurakin nan suka ji haka, suka duba suka gan shi, sai suka gane abin da ke aukuwa. Da har babbar za ta ce masa, mu ba a son ranmu ɓaure ke zuwa gare ka ba, sai ƙaramar ta hana ta. To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.